الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال الملأ الذين تكبروا من قومه لنخرجنك يا شعيب والذين آمنوا معك من قريتنا أو لتعودن في ملتنا. قال ولو كنا كارهين. قد افترينا على الله كذبا إن عدنا في ملتكم بعد إذ نجانا الله منها. وما يكون لنا أن نعود فيها إلا أن يشاء الله ربنا. وسع ربنا كل شيء علما. على الله توكلنا. ربنا ابدع بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. صدق الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. أما بعد أن أوى السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قديا تتبتع الله محل تمدينونا من وانا ندريم على بركة نا على همس وانا يديدي دا إشارن دا بيار قواتا مبقوي شكرا تدبو بيو دا إشارن دا هدوم إلا ديا كبيد مالا من تاريه سكبتا الله دا سانسا دا سيابا مداما. Za mu ci gaba da tafsirin da Al-Qur'ani mai tsarki wanda muka saba yi duk Alhamis a wannan babban makaranta. Muna fata Allah shi taimake mu. Abinda za mu faɗi na aiki, Allah ka ba mu ikon yin aikin. Na hani, Allah ka ba mu ikon hannuwa. Albarka Al-Qur'ani. Wannan ƙasa ta mu, muna tawassuli da wannan littafi. Allah ka taimake mu da zaman lafiya da kwanciyar hankali da ci gaban addinin musulunci. Duk abin da zai tada wa musulmi hankali, Allah kai mana maganin sa. Kowane irin abu ne albarka Al-Qur'ani. To mi Allah ya ce alarma. Alal mala'u alladhina takbaru min qawmihi lanukhrijannaka ya shu'aibu walladhina amanu ma'aka min qaryatina aw latawdunna fi millatina. Ala alau kunna karihin. To idan ba amanta ba, muna cikin kissa Annabi Shu'aib alaihi salam. Qala al mala'u alladhina takbaru min qawmihi, sai masu fada a ji waɗanda suka yi girman kai daga cikin mutanansa suka ce, lanukhrijannaka ya Shu'aib, suka ce sai mun fidda kai ya kai Shu'aib. Wallazina amanu ma'aka min qaryatina, da waɗanda suka yi imani tare da kai sai mun fidda ku daga alƙaryanmu. Qal awla ta'udunna, ko kuma koma fi millatina, a cikin addinin mu na bautar gumaka. Qala, sai Annabi Shu'aib ya ce, awalau kunna karihin, ko da mun kasance muna kin haka, yaya? Qadim taraina ala Allahi kadiban in udna fi millatikum ba'da idh najjana Allahu minha. Wa ma yakunu lana an na'uda fiha illa an yasha Allahu rabbuna. وَسِعَ رَبُّنَا كُلَّ شَيْءٍ عِلْمًا عَلَى اللَّهِ تَوَكَّلْنَا رَبَّنَا ابْدَعْ بَيْنَنَا وَبَيْنَ قَوْمِنَا بِالْحَقِّ وَأَنْتَ خَيْرُ الْفَاتِحِينَ. كاجي Annabi Shu'aib yace kadib taraina ala Allahi kadiban, yace hakika mun kirkirawa Allah ƙarya. In udina fi millatikum, in har muka koma cikin addinin ku na bautar gumaka. Ba'da idh najjana Allahu minha, bayan Allah ya tsiratar da mu daga wannan addini na bautar gumaka. Yace wa ma yakunu lana, bai dacewa gare mu, inji Annabi Shu'aib, an na'uda fiha, mu koma cikin wannan addini na bautar gumaka.
illa ayya sha Allahu rabbuna face haka ubangijin mu yaso mu mi addinin gaskiya ku kuma ku yi na gumaka yace wa sai rabbuna kullu shay'in ilman yace sanin ubangijin mu ya yalanci dukkan komai yace alallahi tawakkalna ga Allah muka dogara yace rabbana ftah bainana wa baina qaumina bil haqq yace Allah kai hukunci tsakaninmu da mutanenmu na gaskiya wa anta khairul fatihi na domin Allah kai ne fiyayye masu hukunci yace yaya wa qala al malaa alladhina kafaru min qaumihi la in tabadum shu'ayban innakum idhan la khasirun kaji ashe ba yau aka fara ba in kana busa addinin gaskiya a ce kai batacce ne kaji wa qala al malaa alladhina kafaru min qaumihi sai masu fada a ji wadanda suka kafirta daga cikin mutanansa suka ce la in taba'atum shu'ayban in hakuka bi annabi shu'ayb alayhi salam kaji man yake gaya makanana in hakuka bi shu'ayb innakum idhan la khasiruna lallai ku a lokacin kuna daga cikin masu asara ko yanzu cewa ke in kana bin qur'ani zalla ai kai halakake ne ko ba ka ake fadi ba to dan haka ashe in Allah ya fahimtar da kai gaskiya kai hakuri kai tabinta duk irin magana da za a gaya ma mai muni ai hakuri dama ai za a gaya ma ita ne dan ka ji haushi ka fasa to duk abin da za a gaya ma ka dage algafata mala kai adda nasara sai ya ci yaya fa khazat humar rajfatu fa zahu fi darihim jasimin kaji fa akazat humar rajfatu take sai tsawa ta kama su aka kwamtsa masa tsawa rayukansu suka fita fa azbahu sai suka wayi gari fi darihim cikin gidaddajin su jasimina ma'ana shamayitina suna duddurkushe duk sun mutu babu mai rai yace yaya alladhina kazzabu shu'ayban kallam yaghnal biha alladhina kazzabu shu'ayban kanu humul kasirin Allah yace alladhina kazzabu shu'ayban wadanda suka qaryata annabi shu'aybu alayhi salam kallam yaghnal biha kamar basu wadata ba akan kasa alladhina kazzabu shu'ayban wadanda suka qaryata annabi shu'aybu alayhi salam kanu humul khasirin sun kasance su ne masu asara san ai sun ce duk wanda ya bishi yayi asara to sai Allah ya ce waɗanda suka qaryata annabi shu'aybu su ne masu asara don haka ya al'umma duk mutumin da ke bin qur'ani ita hakuri kai dai kai yadda qur'ani yace kai kai adda nasara in kai hakuri kai yadda qur'ani yace kai duk surutun da za a yi to kai zaka ci nasara Allah ka samu ci nasara duniya da ta lakira sai ci yaya فَتَوَلَّى عَنْهُمْ وَقَالَ يَا قَوْمِ لَقَدْ أَبْلَغْتُكُمْ رِسَالَاتِ رَبِّي وَنَصَحْتُ لَكُمْ فَكَيْفَ آسَى عَلَى قَوْمٍ كَافِرِينَ كَاجِ فَتَوَلَّى عَنْهُمْ سَيْ جُوَيَا غَبَرُونْسُ وَقَالَ سَيْ يَتِي يَا قَوْمِ يَا قَوْمِ مُتَانِي يَكِي يِي مَغَاوَيَ وَعَظِي يَتِي لَقَدْ أَبْلَغْتُكُمْ رِسَالَاتِ رَبِّي حَقِيقَةً إِسَن مَكُو دَ سَاقَنُنْ أُبَنْجِيجِنَا wa nasahatu lakum kuma nayi nasiha gare ku yace fa kaifa asa ala qaumin kafirin yace yaya zan yi bakin ciki akan abin da ya samu mutane kafirai tunda na gaya muku ba ku yadda ba yaya wa ma arsalna bi qaryatin min nabiyyin illa kazna laha bil ba'sa'i wad darra'i la'allahum yadarra'un Allah ya ce wa ma arsalna fi qaryatin bamu taba aikawa ba a cikin kowace alqarya min nabiyyin wani annabi illa akazna ahlaha bil ba'sa'i face sai mun kama mutanen alqarya da tsanani waddar ra'ida cututtuka da matsaloli iri iri la'allahum yadarra'un cewa su mutane ko su kaskantar da kansu ashe da sanda aka ga jarabawa ana buƙatar mutane su yi saranda su maida lamarin su ga Allah suballahin kuma su ci gaba da istighfari haka ake so to mu ko mutane yanzu kullun jarabawa ake ta samu amma sai dai a ce wannan abu sai dai addu'a kun ba addu'a yake ba
to shi akwai buƙatar na farko dai a ban laifin na biyu kuma a ci gaba da istighfari to wannan abun shi zai sa a rabu da matsala alaga hatta mala amma sai dai ka ce sai addu'a wanda ya kokari ma ya ce ai addu'a to wurin addu'a kuma nan za a gwada san rai nan ma an ce a tai a sabke qur'ani sai a kwashi jahilai dan su samu wani abu su za a kai wurin sabkai sai dai a ta juyo qur'ani saboda shi dama dan boko ne zai sa ido ga abin shi dama bai san qur'anin ba bai san waye zai karanta ba waye ba zai karanta ba alaga hatta mala abinda ake yi hoke nan ka gani Allah za a roƙa ya bada sauki amma sai a sa san rai wajen yin abu su ma saddakan qur'anin kasa ei a je wajen hadawa ai ta dubi dubi ba ya hada shi daidai to dan haka ya al'umma akwai buƙatar mu yi saranda mu maida lamarin mu ga Allah dan aka yi saranda aka maida lamari ga Allah to shi Allah shi adda tausai sai yayi mana matsalolin ya ba mu sauki Allah ka ba mu sauki sai gaba yace summa badalna makana sayyadi la sanata hatta ba wa qalu qasma saba anadra wa sallu ba kadna hum bagdadan wa hum la yashurun kaji summa sannan badalna makana sayyati al hasanata Allah yace sannan sai mu canza bagiran mummunan nan mu kawo abu mai kyau sai mu cire matsalai mu kawo sauki hatta a fau har lokacin da mutane suka yawa shine a fau din anan wa qalu sai su ce qadamas sa'aba anadra'u haqiqa irin wannan tsanani ya shahi ubannin mu wasarra'u da kuma wato sauki ka san an ce allazina yunfiquna fis-sarra'i wad-dara'i go don haka duk sadda mutane suka samu matsala maimakon su maida lamarin su ga Allah a ci gaba da istighfari sai ka ji dattawa na cewa ai dama an taba samun irin wannan abun shekara kaza da ta wuce baya maimakon a ce a abinda ake nabanna a bari a koma ga Allah in rishin ruwa ne watan bakwai ba ruwa na takwas ba ruwa na tara ba ruwa tsahi sai su rika cewa ai dama shekara musu an taba samun irin wannan abu kaga an sururutar da zakatan mutane maimakon a ce ku ji tsoron Allah laifin ku ne to Allah ya ce fa akaznahum bagatatan sai muka kama su da azaba kwatsam wahum la yashuruna Allah ya ce ba sa sani sadda bala'in ya cin musu yaya walawanna ahlal qura amanu wadda qala badana alaihim barakatun min as-sama'i wal ardi walakin kazzabu fa akaznahum haka yake bima kanu yaksibu walakin kazzabu ba kadnahum bima kanu yaksibu Allah saka da alkhairi Allah ya ce walau anna ahlal qura amanu da dai mutanen alƙarya sun yi imani wattaqau sun tsara dokokin Allah ga jawabin launan alga hatta mala la fatahna alaihim barakatim minas sama'i wal ardi kaji Allah ya ce da mutanen birni sun tsara dokokin Allah sun yi imani to Allah ya ce da mun budo masa albarkokin samai da ƙasa kaji barakatin aka ce ba barakatin ba albarkokin samai da ƙasa da mun budo masa sai ya ce walakin sai dai kazzabu sun ƙaryata fa akaznahum sai muka kama su da azaba bima kanu yaksibuna sababiya abinda suke aikata na laifi Allah ka tsare mu sai gaba ya ce aba amina ahlul qura ayyadihum ba'suna bayadan wa hum na'imun Allah yace afa amina ahlul qura shin mutanen birni sun amince sun yadda ayyatihum ba'suna azaban mutazo musu bayatan suna bacci wa hum halun sana'imuna suna amintattu domin duk mutumin da ya kwanta yana bacci ai ya aminta alaga hatta mala bai tunanin komai na matsala to Allah ya ce sun yadda sai suna cikin bacci sai su yi tazarce cikin azaba sun yadda da haka sai gaba ya ƙara cewa
ومن أهل القرى أياديهم باسنا دهم وهم يلعبون الله يتي أو أمن أهل القرى كوكو متانان القرية سن أمن سن يدى أياديهم باسنا أزابا متزوما سدهم لوكة تنهنسي kamar daga 8 na safi zuwa 9 zuwa 10 wahum halun su yal'abuna suna ta wasanni wasu sun yi gabas wasu yamma wasu kudu wasu arewa sai dai su ji azaba ta mamaye su sun yadda da haka yace yaya aba aminu makrallah fala yamanu makrallah illa alqawmul khasirun Allah madaukakin sarki yace afa aminu makarallahi shin mutane sun amince sun yadda da azaba Allah shine makircin anan shin mutane sun yadda da azaba Allah ta cin musu sai Allah yace fala ya amanu makarallahi babu wanda ke amincewa da azaba Allah illa alqawmul khasiruna sai mutane masu asara su kadai ke yadda da azaba Allah domin yadda da azaba Allah shine kai ta aikin da za a yi ma azaba mutun ya amince ya yadda mutun ya sare mazuna sanda yayi tai to kaga yadda da azaba haka mutun ya ta caca ko sata ko ta'addanci kai duk wani abin da Allah ya hana in kaga mutun bai hanu ba yana tai to ya yadda da azaba Allah shi sa Allah ya ce babu wanda ke yadda da azaba Allah sai mutane masu asara Allah ka saba mu cikin su sai ce ya awalam yahdi lil ladina yarisuna al-ard min ba'di ahliha وصبناهم بذنوبهم ونضبوا على قلوبهم فهم لا يسمعون كاجي سي الله يما متاني متاشيا يتي افل اولم يهدي للذين يرسون الارض من بعد اهلها شن متاني بمبينا مصبا غا ودند سكا غاجي قسا يهدي انن بينا شيني اولم يهدي shin bamu bayyana wa mutane ba bamu bayyana ba lillazina yarsuna al-arda ga wadanda suke gadan kasa min ba'da ahliha bayan wadanda da ke kan kasai domin kai da ke rayuwa yanzu da wasu ne ke rayuwa kan kasai ba kai ba gonar da kake noma da wani ke noma ta ko dukkan mu magada ne Allah ga ta mala kuma mu ma za a gaje mu dole ko muna so ko ba mu so sai Allah ya ce Allah na sha'uda mun su inji Allah asabnahum bizunubihim da sai mu samu mutanen yanzu da laihukan su kamar yadda aka yi ba adawa ayin ba amince kissai ba tun daga mutanen Nuhu za a ce an aiko musu Nuhu ga yadda ya ce musu da suka yi mai musu ga irin bala'in da ya cin musu haka adawa haka samudawa ko haka mutanen annabi Shu'aibu alaihi salam da mutanen Lut ka gani to shine Allah yace da mun so Allah yace da sai mu samu na yanzu da laihukan su da da kai laifi sai bala'i ya fada ma sai Allah yace wa nadubu ala qulubihim muna yin rufi akan zukatan su fahum la yasmauna Allah yace ba sa sauraron gaskiya yace yaya tilkal qurayn qusu alayka min anba'iha wa laqad ja'atuhum rusuluhum bil bayyinati bama kanu liyu'minu bima kazzabu min qabl kadhalika yadbu llahu ala qulubil kafirin kaje da magana take Allah yace tilkal qura waccan alqarya ta shu'aibu na qusu alayka min anba'iha muna kissantawa akan ka kai annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga labarin ta sai Allah ya ce wa laqad ja'atuhum rusuluhum bil bayyinati haqiqa manzannunsu sun zo musu da hujjoji fama kanu liyu'minu basu kasance suna yin imani ba bima kazzabu min qablu game da abinda suka karyata tun gabanin zuwan manzannin kazalika yadba wallahu ala qulubil kafirin kamar haka Allah ke rufi akan zukatan kafirai ya hana su gane gaske dan shi duk abinda Allah ya samu zuciyarka shi yake kara ma fi qulubihim maradun fazadahumullahu maradan cikin zukatan su akwai munafurci sai Allah ya kara musu wani munafurci wallazina hatadaw zadahum hudan wadanda suka shiryu Allah ya ce sai mu kara musu shiriya dan haka duk wanda laihi mai tsatsa a zuciya tai to Allah na ƙara kwaba zuciyai ba za ta
fahimci gaskiya ba Allah shi kare mu albarka alqur'ani sai ya ce wa ma wajadna li aksarihim min ahad wa yuwajadna aksarahum labasikin Allah ya ce wa ma wajadna li aksarihim min ahad ba mu samu mafi yawancin su ba suna cika alƙawalin da suka dauko na za su bauta ma Allah dan kowane dan adam ya dau alƙawalin zai bauta wa Allah iyyaka na'budu kai kadai Allah muke bauta wa iyyaka kai kadai Allah nasta'inu muke neman taimakonka ashe kowane dan adam ya dauko alƙawalin bauta Allah ba zai hada Allah da kowa ba sai Allah ya ce wa in wajadna Allah ya ce mun samu aksarahum mafi yawancin su la fasiki na fasikai ne Allah shi kare mu yaya summa ba'athna min ba'dihim musa bi ayatina ila fir'auna wa mala'ihi fadhalamu biha fanzur kayfa kana aqibatul mufsidin kaji summa sannan ba'athna sai muka aika sai muka tada annabi musa min ba'dihim bayan wucewa annabawancin na farko kaga masu cewa gidan annabi shu'aibu ake an sasanda annabta to kaga to kaga wannan ayat sun ci karo da ita alagawa ta mala kaji shi Musa yana cikin annabawan baya bai cikin annabawan farko na can baya alagawa ta mala kaga da aka jero Nuhu da Hudu da Salihu da annabi Lutu da Shu'aibu to sannan aka kawo summa littaraki alagawa ta mala ita summa tana magana shekaru dubbai ne kaji bayan wucewa su Shu'aibun da sauransu dan kaji sun ce wa abuna shaykun kabirun sai ka ce Shu'aibu ne ba Shu'aibu bane dattijo ne mai manyan shekaru baban su waɗannan ƴan mata guda biyu dan haka bayan wucewa annabawan baya Allah ya ce sai muka aiko annabi Musa da ayoyin mu mun aika shi ila fir'auna zuwa ga fir'auna wa mala'ihi da ƴan majalisarsa fazalamu biha sai suka yi zalunci ga ayoyin sai Allah ya ce fanzur kayfa kana aqibatul mufsidina kai kallo kai mai karatu ko mai sauraron karatu yaya ƙarshen mabannata ke kasancewa indai mutum mabannaci ne wallahi bai yin ƙarshe mai kyau haka azzalimi bai yin ƙarshe mai kyau shi sa ya al'umma ko dan ka rabu da duniya lafiya ya kamata ka zama mutumin kirki ko dan ka rabu da duniya lafiya to ka dage ka zama mutumin kirki balle babban kalubale yana lakira domin jin dadi ne wanda babu bakin ciki baya ne wahala ce wanda ba jin dadi bayanta ta lakira ka gani amma duk bala'in duniya ya al'umma sai ya wuce an ji ka cikin sauki duk yadda mutum ke kuka yana bakin ciki abin duniya ya sha mai kai in dai da rayuwa sai an same shi yana dariya har yana da raƙafa koko to amma wahalar lakira da jin dadin lakira in ka shiga cikin su babu radda zaka fita don haka ya al'umma mu yi kokari mu gyara Allah ka ba mu ikon gyara to Allah madaukakin sarki yace in kallo ya ƙarshen mabannata ke kasancewa yaya wa qala musa ya fir'auna inni rasulun min rabbil alamin kaji wa qala musa sai annabi musa yace ya fir'auna ya kai fir'auna inni rasulun min rabbil alamin ni manzo ne daga ubangijin dudduniya Allah ne ya aiko ni zuwa gare ka kaka san duk wani shugaban duniya da ake tsoro bai kai rabin power fir'auna ba amma kai tsaye annabi musa yace mashi ni ho manzo ne daga ubangijin duniya Allah ne ya aiko ni zuwa gare ka ya ƙara ce mashi haqiqan alayya allah aqulu lillahi illa alhaq qad ji'tukum bi bayyinatin min rabbikum fa arsil ma'i bani isra'il haji annabi musa yace haqiqan alayya tabbas ne a kaina inji annabi musa allah aqulu lillahi ka in fado wata magana ga allah illa alhaq sai gaskiya kawai yace kad ji'tukum bi bayyinatin min rabbikum haqiqa nazo muku da hujja daga wurin ubangijinku yace mu fir'auna fa arsil ma'i bani isra'ila
ka saki diyan Isra'ilan da kallirhe gidajen yayi mu bauta ma Allah tare da su kaji annabi Musa ya kai mara tsoro alagafar ta mala ka dai samu shugaba ka ce duk mutanen da ka daure gidan yaro ba su komi ba ka sake su mu bauta ma Allah tare kamar yanzu ka je Abuja ka ce duk waɗanda ke gidan yaro Najeriya a hidda su su ta harkokin su kaga aikin babba ne to kaga wasai shi Fir'auna diya power shi ta wuce wannan alagafar ta mala eh saboda shi take kashewa yake Annabi Musa ya ce ka saki diyan Isra'ila da aka rirhe gidan yaro ba tare da haƙƙin su ba mu taimu bauta ma Allah ya Fir'auna ya ce ala in gun da zida bi ayatin fadiha in gun da min sadiqin kaji to Fir'auna yana da hankali ala sai ya ce in kunta ji'ta bi ayatin in ka kasance ka zo da wata aya ka zo da wata mu'jiza to fa'ati biha ka zo da ita mana in kunta min sadiqina in ka kasance daga cikin masu gaskiya to ka zo da dalilin da kace kana da shi domin ai ya ce kad ji'tukum bi bayyinatin min rabbikum to yace hakika in ka zo da wata aya ka zo da ita mana in dai kana daga cikin masu gaskiya to Musa bai kasa a guyuwa ba fa al-gaysahu fa idha hiya subanun mubin to dama annabi Musa alaihi salamu Allah ya bashi sanda ta zama mu'jiza wuri ne ga kuma hannunsa in ya sa shi cikin hammata tai ko cikin aljihu ne zai hito da wani irin haske to shine take fa al-qa'asahu sai ya jefar da sandarsa fa idha hiya subanun mubin lokacin ita sandai sai ta zama katan maciji kuma a fili duk wanda ke wurin ya ga haka sai ya ce wa nadahu bayda hiya bayda ulil nazirin kaji wa nadha yadahu sai ya cire hannunsa yana hiddo hannunsa ko a hammata tai ko a aljihunsa duka qur'ani ya kawo fa idha hiya lokacin ita hannun bayda usega ta da wani irin farilin nazirina ga masu kallo duk wanda ke wurin ya ga farin hannun alagafar ta mala dole kaga kamar ganin ka zai dauke saboda bala'in hasken hannun annabi Musa alaihi salam to yaya alal malau min dawmi fir'auna inna hadha la sahirun alim kaji ba amugun sarki sai mugun bahadi alal malau min qaumi fir'auna sai masu fada aji daga cikin mutanen fir'auna suka ce inna hadha lalle wannan abin wannan abin da Musa ya zo da shi ko kuma lalle wannan Musa la sahirun masahirci ne alimun kuma masani ne ga sihir kaji suka ce lalle Musa nan masahirci ne kuma mai ilimi ne akan sihirin ya kware yaya yuridu ayyukum zakum min ardikum famadha ta'murun kaji sai fir'auna ya ce yuridu ayyukum domin sun maido hankalin shi yace yana son ya fidda ku ne min ardikum daga kasarku don haka famadha ta'murun menene kuke ba ni shawara me kuka tattauna wani bayani gare ku ya suka ce alu arzihi wa akhahu wa arsil fil madain hashirin alu sai yan majalisa suka ce arzihi ka jinkirtar da shi kakka bari ya koma gida wa akahu da dan uwan shi haruna wa arsilka aika fil madain a cikin birane in aka ce madina shine birni madain jam'i ne na birane ka aika a cikin birane hashirina kana wato mai kiran taro suwa za a taro ya duka bi kulli sahirin alim kaji ya atuka su zo maka bi kulli sahirin da dukkan masihirta alimin wanda suka kware wajen sihiri don haka a gayyato wanda suka fishi sihiri domin su kure shi to yaya waja arsarat fir'auna qalu inna lana la ajran in kunna nahnul galibin kaji waja arsarat fir'auna sai yan dabo suka zo ga fir'auna da zuwan su qalu sai suka ce inna lana la ajran shin gare mu muna da wata ijara muna da wata lada wannan aiki da ka samu mu yi
in kunna nahnu al-ghalibin in mun kasance mu adda nasara mu muka rinjaye Musa da Haruna akwai wani abu da zaka bamu ya Fir'auna yace alana wa innakum lamina al-muqarrabin ala sai Fir'auna yace na'am akwai izara wa innakum lalle ku lamina al-muqarrabin kuna daga cikin na kusa da ni zan ba ku ministoci in dai har kuka kura Musa da Haruna to zan ba ku ministoci a cikin gwamnati na yaya alu ya Musa amma audulgi wa amma annakuna nahnul mulkin kaji yan dabo kalu sai suka ce ya Musa ya kai Musa amma antulqiya shin kai ne zaka jefa kai zaka fara jefar da kayan dabanka wa amma annakuna nahnul mulkin koko mu za mu kasance masu jefa kayan daban mu ya Musa yace ala alqu falamma alqaw saharu ayunan nasi wa tarhabuhum wada'u bi sihrin azim Allah sakar alkhairi Allah jikan mahaifa kaji kala sai Musa yace alqu ku jefar domin su gayyato su akai shi kun Musa ba wanda ya gayyato shi Allah ne ya aiko shi falamma alqau yayin da suka jehar da kayan daban su saharu a ayunan nasi sai suka sihirtar da idanuwan mutane wastarhabuhum sai suka tsoratar da mutane duk wanda ke wurin sai da tsorata ai saboda shi ma Musa suratul daha ta bada labari shi ma sai da ji tsoro fa awjasa fi nafsihi kifatan Musa shi kai shi Musa sai da tsorata saboda sihirin ba karami bane Allah ya ce wa ja'u bi sihran azim sun zo da sihiri wanda yake mai girma sadaqallahu alazim Allah kai murana ya ce man ziyarda ta kaya tsakanin Musa da Fir'auna da kuma ƴan daban da aka gayyato su ƙura annabi Musa alaihi salam abinda muka karanta ya zama daidai Allah shi ba malada kuskuren da muka yi baki ko basara ko bayani ko misali saboda karancin ilimi Allah ka gafarta mu abunda bamu gane ba Allah ka ganar da mu wanda muka gane Allah ka bamu ikon aiki da shi albarka alqur'ani Allah ka mutunta mu ka mutunta rayuwar mu ka mutunta rayuwar zuri'ar mu ka mutunta rayuwar daliban mu manya da kanana duk inda suke albarka alqur'ani muna addu'a ga wannan karamar hukuma ta mu da jahar mu da kasar mu da sauran kasashen musulmi na duniya Allah duk abinda zai tada mu musulmi hankali Allah kai mana maganin shi albarka alqur'ani Allah ka taimake mu da zaman lafiya da kwanciyar hankali da cigaban addinin Islam albarka alqur'ani muna addu'a Allah ka janye mu wannan matsala ta tsaro ka ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali Allah muna roƙon ka tsadar rayuwar nan da muke cikin ta Allah ka yayi mu ita ka kawo mu sauki albarka alqur'ani wannan damuna da muke cikin ta Allah ka sa mata albaraka jarabtocin da ke cikin ta Allah ka tsare mu ka tsare mu'minai duk inda suke albaraka alqur'ani mu'minan da suke kokarin sauraron wannan littafi Allah kai musu sakaya da aljanna albaraka alqur'ani wadanda suke bada gudunmuwa dan gudanar da wannan tafsiri ta jin su da ganin su da kuma karfin su da ilimin su Allah saka musu da alkhairi a gwani jamilu dake kokarin kawo kayan sa ya hada ayi karatu kuma ya kwance ya maida Allah saka masa da alkhairi da yana kokari kware da irin su mallam Hassan dan cikin gida da sauran su dai masu kamawa ai kokarin hada kaya da su mallam Haya Agaji Allah saka da alkhairi muna addu'a ga su mallam Yunusa da su mallam Bishir mai computer da suke kokarin daukar karatun suna yada ma duniya su ma Allah saka masa da alkhairi mai istighfari mai annabi salati Allah ka gafarta mana ka gafarta ma iyayenmu da malaman mu da ƴan uwan mu'minan da muka rasa Allah kai masa gafara albarka tsarkin alqur'ani ulhu ukku ga kawunan mu Allah ka gafarta mana ka gafarta ma iyayenmu da malaman mu da ƴan uwan mu albarka alqur'ani Fatiha da alama na sharaha kowa hanyar da yake bi yana samun abinci Allah ka buda mu radda zamu cewa zamu yi Allah karka nuna mana wannan rana albarka tsarkin alqur'ani
li ila ifaqaha biyu da alamtar kaifa zanga zangan nan da za ai sharrin dake cikin ta Allah ka tsare mu ka tsara al'umma kasan mu yara da manya maza da mata albarka alqur'ani in kuma alkai alkhairi cikin da to Allah ya sa alkhairin albarka alqur'ani sharrin dake cikin Allah ya kauda shi albarka alqur'ani Allah ka sa mana mafita makaranta ma malamin mufataha da alam na sharaha Allah ka mutunta su ka mutunta rayuwar su ka mutunta rayuwar su ka sa su gama da duniya lafiya albarka alqur'ani makaranta ma kawunan mu izaja a kafa biyu Allah yadda ka taimake mu mai nay rana yakin badar Allah ka taimake mu ka yayi mu kuncin nan ka yayi mu batalauci ka taimake mu da taimakonka albarka alqur'ani makaranta falaki da nasu wannan dare yadda maga farkon shi lafiya Allah ka samu karshen shi lafiya jarabtocin dake cikin shi Allah ka tsare mu ka tsara masu imani duk inda suke albarka alqur'ani بسم الله الرحمن الرحيم اللهم ربنا انزل علينا مائدة من السماء تكون لنا عيدا لأولنا وآخرنا وآية منك وارزقنا وأنت خير الرازقين